wannan abun da kake kokari kake aikatawa to yafi wanda ka aikata zunubi. Mahaifiyarmu wallahi sai na kashe shi. Hajiya Aziza, Jummai kin jefa ni cikin masifa. masifa. Nama a cikin gidanki? Ai ba ke kika haife shi ba. Idan kin shirya kin yi shawara. Wai me yake faruwa ne? Kai! Beka! Ka kashe shi! Gwamman kashe shi idan ya so ni ma an da kashe shi a kashe ni. Abun har ya kai haka? Jarawar kaka! Wacce ce uwata? Uwata ce daga kamfanin IAI Entertainment and Film Production. Uwata ce. Ko a garin kafirai ban taɓa jin irin wannan labari. Ya Allah! Gara ka je ka zauna ka natsu ka bincika ka aje a tattaro mana shegu a kawo mana cikin gida. Kada ya san ji abin da ya ba. Dakta me kace? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah! Wata irin tafiya ce mai cike da sallallami game da ban ta'ajibi. Ya Allah! Uwata ce. Yanzu magana da yake faɗa? Wai mahaifiyar mu ce take da juna biyu? Allah da iko yake. Tsohon labari ne ai. Dan Allah ku yafe mu. Hajiya. Yanda kika san in kashe kaina in huta haka nake ji. Da duk unguwan nan inda ka zaga ka dariya ake maka. Me yake faruwa ne? Ana cewa ga sirikin wanda ta bi dan mijinta ya mata ciki. Yes, stop it! Kana da hankali kuwa? Ka sani cewa ko da a gidan karuwai take bai kamata ka dinga wannan kalamai akan ta ba. Mami! Mami! Likita, duk da jinin da ta zubar har yanzu ya cikin da zube ba? Abu ba mu mamaki kenan. Uwata ce. Labari Fauziya D. Suleiman, shiryawa Isa A. Isa, mataimakin mai shiryawa Alhaji Sheshe, jagoran shiri Abdul Hadi Nasidi. Wannan abin kunya har ina. Taki da kana din. Kar ka hukunta ni da abin da mahaifiyata ta aikata. Ka san wace ce ni kuma ka san wa ka aura. Ba da umarni Falal A. Dorayi. Uwata ce. Ka saki ni. Ba dai kin ji ni ba? Dan na gaji da jin irin bakaken maganganu da ake min akan uwarki. Mu ma fa nan ƴaƴanta ne da kake gani. Tunda uwar mu ce. Uwata ce. da ba na dena na zo na koma sai da shayi za ka san babu suga mai zan wala ba idan na shafa sai ka bari sai gobe to kudin ka ba za ka hana ne za sai gobe Uwata ce.